To assalamu alaikum, mai magana Hamadija. A wannan bidiyo da kuke gani na yi shi ne domin nuna muku wani waje da ake shakatawa a cikin jamhuriya ta Niger, ba don komai ba sai 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan kai har ma da 'ya'yan talakawa. Duk wanda zai iya zuwa wannan guri to ya kamata ya zo ya tashi, ba don komai ba mu dai yanzu mun fara. A wannan kungiya mai suna TY Brete Academy ta zo nan gurin ba don komai ba saboda a yi sha wasa, a yi bola bale, kuma insha Allah yanzu mun tashi duro, yanzu saura mu sha makulashi a wannan guri mu huta mu ji daɗin mu. Shine nake bari in sanar muku da wannan. Mu yanzu haka muna jihar Nyamai da ake kira babban birnin tarayya na Niger. So mun gode masoya, ku ci gaba da kallon YouTube channel domin ku kalli haɗaka ta TY Brete ƙasa da ƙasa a harkar wasar ƙwallo. Nan gaba za mu je Benin Republic, na gode muku. Za mu je Senegal. Na gode muku. Allah ya ba mu nasara.